Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau da sake kasancewa a wani sabon darasi wanda a cikinsa za mu ci gaba da bayani game da adverb. A darasin da ya gabata mun yi bayanin menene adverb tare da wasu misalansa, saboda haka a darasin nan za mu ɗaura daga inda muka tsaya, wato za mu tashi daga bayanin ire-iren adverb, sai kuma mu ɗauki na farkon mu yi bayanin sa tare da misalansa. Ire-iren adverb su ne: na farko adverb of frequency, na biyu adverb of degree, na uku adverb of manner, na hudu adverb of place, na biyar adverb of time. Za mu ɗauki na farkon wato adverb of frequency mu yi bayani tare da kawo misalansa. Adverb of frequency kalmomi ne da ake amfani da su domin su nuna maimaituwar wani aiki. Maimaituwar wani aiki shine faruwar wani aiki a kullum, kai a kai, lokaci bayan lokaci da dai sauransu. Misali na farko, nakan je aiki kai a kai. A nan kalmar kai a kai ita ke nuna maimaituwar zuwa na aiki, wato ita ke nuna cewa nakan je aiki kowace rana. Misali na biyu, mukan yi numfashi a koda yaushe. A nan kuma kalmar a koda yaushe ita ke nuna cewa babu lokacin da ba ma yin numfashi inda muna raye. Misali na uku, takan yi rawa lokaci-lokaci. A nan kuma kalmar lokaci-lokaci ita ke nuna cewa ba ta cika yin rawa ba, amma bayan wasu lokuta takan yi. Idan muka dubi waɗannan misalai za mu ga cewa kalmomin kai a kai, a koda yaushe da kuma lokaci-lokaci su ke nuna maimaituwar ayyukan da ake magana a kansu a cikin waɗannan misalai. Saboda haka su ne misalan adverb of frequency a Hausa. Ga kaɗan daga cikin kalmomin adverb of frequency da ma'anoninsu. Always koda yaushe. Usually yadda aka saba. Often kai a kai. Sometimes wasu lokuta. Occasionally lokaci-lokaci. Rarely ba kasafai ba. Never bai taɓa faruwa ba ko ba taɓa yi ba. Kada dai a manta a yi subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba ku damar samun saƙonnin email a duk lokacin da muka ɗaura sabon darasi. Mun gode. Waɗannan kalmomi na daga cikin kalmomin adverb of frequency mafi maimaituwa a Turanci. Ga kuma misalan yadda ake aiki da su a cikin jimla. Misali na farko, we always breathe fresh air. Mukan yi numfashi da iska tsaftatacciya a koda yaushe. Kalmar always ita ke nuna cewa babu lokacin da ba ma yin numfashi, wato ita ke nuna cewa mukan yi numfashi ba dare ba rana. Misali na biyu, he often plays the harmonica. Yakan busa harmonica kai a kai. Kalmar often ita ke nuna cewa a mafi yawan lokaci yakan busa harmonica. Harmonica wani abu ne ɗan ƙarami da ake busawa da baki, wanda ke yin sauti iri daban-daban. Misali na uku,
Sometimes we play football. Sometimes we play football. Wasu lokutan mukan yi wasan ƙwallon ƙafa. Kalmar sometimes ita ke nuna cewa a wasu lokutan mukan yi wasan ƙwallon ƙafa, amma fa idan ba mu da abin yi. Misali na 4, I rarely play the ukulele. I rarely play the ukulele. Ba kasafai nakan kaɗa ukulele ba. Kalmar rarely ita ke nuna cewa kaɗa ukulele ba ɗabi'ata ba ce, domin ta nuna cewa ba kasafai nakan kaɗa ukulele ba. Ukulele wani kayan kiɗa ne mai kama da jita. Misali na 5, she never sings at any party. She never sings at any party. Bata taɓa yin waƙa a wajen wani taro ba. Kalmar never ita ke nuna cewa bata taɓa yin waƙa a wajen wani taro ba. A waɗannan misalai, kalmomin always, often, sometimes, rarely da never su ne kalmomin adverb of frequency, wato adverb da ke nuna maimaituwar wani aiki daga lokaci zuwa lokaci. Wannan shine bayanin adverb of frequency. Sai mun haɗu a darasi na gaba wanda a cikinsa za mu tashi daga ire-iren adverb na 2, wato adverb of degree. Da fatan ana ƙaruwa da bidiyoyin da ake gani a wannan tasha. Kada dai a manta a yi subscribe kuma a yi share domin wasu su gani su amfana. Sai mun sake ganin ku. Mun gode.